Ɗaya daga cikin hanyoyin kisa mafi muni a tarihin duniya mafi hatsari mai suna Brazil Bull wato bijimin tagulla. Ibrahim Idadi, idan wannan shine zuwanka YouTube channel nawa ka danna mun subscriber kana ka danna min ƙararrawa. Wani gunkin bijimi da aka yi da tagulla mai ciki a buɗe wanda ake cewa an taɓa amfani da shi a tsohuwar Sicily a cewar bayanan tarihin duniya. Ana kulle wanda ya laifi a lokacin ko kuma wanda za a hukunta a cikinsa, sannan a kunna wuta a ƙasansa, har sai tagullar ta yi zafi sosai, ta yarda wanda yake ciki a rufe za a matuƙar azabtar da shi sosai har sai lokacin da zai daina numfashi a cikinsa. Masana tarihi har yanzu suna muhawara kan yadda aka yi amfani da wannan hanya sosai a zahiri. Amma labarin Brazil Bull ya kasance ɗaya daga cikin mafi ban tsoro da firgitarwa a tarihin duniya. Ni wannan hanya ce mafi dacewa wajen hukunta 'yan siyasa masu sace kuɗin al'umma ko masu karɓar hanci da rashawa a Afirka. Ko kuma wannan ce hanya mafi dacewa ga masu fyaɗe ko masu kashe-kashen mutane wato 'yan kidnapping. Idan kuma kana da wani tsari naka mafi dacewa ka sa mana a comment section, sannan ka danna mana subscriber kana ka danna mana ƙararrawa. Mun gode.